power of 50 days moving average. So duk lokacin da ka je ka saita moving average ɗinka a 50 days, so kaka damu, a cikin wannan bidiyon zan nuna maka wani simple strategy wanda za ka yi amfani da 50 days moving average wajen yin placing trade ɗinka. So in kana tare da mu a cikin wannan bidiyon, kar ka manta dai as usual kai following bidiyon mu, kana kallo ne a TikTok kai following bidiyon mu, kai liking bidiyon mu, kana kallo ne a YouTube kai subscribing zuwa channel ɗin mu, domin hakan ne kaɗai ke ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku wasu sababbin content masu amfani. So duk lokacin da ka je ka kunna 50 days moving average ɗinka a cikin chart, so kun ga yanayin da zai yi forming nan, kun ga gashi nan wannan line shine line ɗinmu na exponential moving average, kuma sannan under 50 days. So ga simple strategy ɗin da zaka yi da applying, let's go. So yanzu misali, let's say yanzu ka zo ka kunna wannan 50 days moving average ɗinka. So abin da za ka da lura a nan shine duk lokacin da price yayi going against the 50 days moving average, yayi ƙasa kenan, like kamar yanzu example, let's take here as example, let's take yanzu nan misali, nan kun ga like price yayi going against the 50 days moving average. So duk inda kai identifying ɗin wannan key levels ɗin inda price yayi going against 50 days moving average, so abin da zaka yi shine a wannan time ɗin zaka yi looking for opportunity to buy. Ka gani, like a time ɗin zaka ɗauko long position ɗinka, like zaka nemi opportunity ɗin da zaka yi long kenan. Kun gani, here yanzu for example ka ɗauko long position ɗinka ka sa shi nan, and sannan ka sa tipping ka here, and sannan ka sa stop loss ɗinka small pips. So in kun lura, the market will go straight to your TP. And sannan yanzu let's say mai example nan duk inda like kaga price yayi going sama, so a wannan time ɗin kuma still zaka nemi opportunity ɗin da zaka yi sell ne. Ka gani, sai ka yi targeting ɗin the last lower low ɗinka. So yanzu let's take as example here, misali da yayi going out here, ka shiga anan, sannan ka seta tipping ka the last lower low here, kun ga like the market will go straight to your TP. And sannan let's take here as example, kun ga 50 days moving average ɗinmu, and sannan price yayi going down beyond it. So abin da zamu yi anan, zamu yi looking for opportunity da zamu yi long here, sannan mu yi targeting the next higher high ɗinmu, the last higher high ɗinmu here kenan, and our stop loss will be small pips. Kuma da like stop loss ɗinka inda kasancewa small pips based on your risk management. So yanzu let's see what will happen. Let's see. I don't know. Wow, you see the price go straight to our TP. So kada ku manta, like in kun ji daɗin wannan bidiyon namu, ku like bidiyon mu, sannan ku subscribe zuwa channel ɗinmu. Hakan ne kaɗai zai ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku wasu sababbin bidiyoyi. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.